Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya Baba na zo gurin ka ne da muhimmiyar magana akan ina so a nema min izinin wata yarinya da ke nema. Ban fahimci kana so a nemo ma izini ba. Kana nufin kenan dai aure za ka yi, aure kake so? Kwarai da gaske. To ni dai a tun da nake ban taba ganin inda aka yi aure babu sana'a ba. Ina kake da sana'ar da har zan je nemo maka izinin auren yar mutane? Ko so kake in je labtowa kaina shikenan in nemo maka aure kuma duk wata ɗawainiya da wata wahala ta dawowa ta jirge mun ƙasa? A'a baba, albishirin ka ai. Dan kuwa yanzu haka maganar da ake yan fawon nan mun je mun gama yin komai, jiran kawai alat muke yi ya faɗo, kaga shi kenan sai mu ci gaba da harkoki. Dan kaga da ATM ina ma nake ya bukatun cire kuɗi, daga naji ya faɗa kaga sauka sai gurin masu cire kuɗi a ciro min in zo in fara abubuwa. Ai shi yasa na zo da ƙarfin gwiwa ta domin yan fawon nan. Kai da Allah ta rufe mun baki. Wannan zancen yan fawar shekara nawa yau kana faman cike-ciken yan fawar nan, har yau ni ban ga wani zancen wani alamun za a samu wani abu a ƙarƙashin yan fawar nan ba. Saboda haka baka isa ka kama mun hujja da wani yan fawar ka sani in je in dan. Ina so ka fahimce ni da idan basira. To ina jin ka. To yan fawar nan dai yanzu magana da ake kafin shigar lokacin watan Ramadana ake tsammanin in Allah da Allah dinnan zai fara fadawa. Shi yasa ganin da ATM din nan nake yawo da shi, saboda duk abokanai na kowa da ATM din saboda kyautata tsammanin in Allah da za ta fara zuwa. Haka shikenan ga tazo ai kai ma ka huta. Ko ba ka shikenan tunda ka ce kafin shiga Ramadana ai mun kusa. Ya fi sati ɗaya ba ina ga. Yawwa. Sai ka jira idan ta fito din ta sauko tsammanin naka da kake yi, sannan sai ka mun magana in ya so ni na yi tunani zan iya zuwa nemo ma aure ko ba zan iya ba. Ba tsammani bane ba. Ai ka san in Allah yadda muna da kyakkyawar zato a kai. Kaga naga alama za ka bata min rai, ka tashi ka tafi. Tun safe na baka wanki a gurin nan baka wanke mun, baka tafi yawon banzar ka da yawon shashanci, sai yanzu zaka dawo min da wata tatsuniya akan yan fa. Ko yanzu na ji alat zan kaga da Allah ba na son zancen banza shashancin wofi. Shekara nawa kana fama akan zancen yan fawa nan? Kar ka bata mun rai, ka tashi ka tafi. Tun safe na baka wanki gashi nan ka ki ka wanke mun, ka tafi yawon banzar ka da yawon shashanci, sai yanzu zaka dawo kana mun wani tatsuniya akan yan fawa. Ka kama hanyar in kana son aure ka kama sana'a. Bana kar ka ƙara zuwa mun da wani zancen yan fawa, na gaya ma. Yara sai shashancin banza shashancin wofi. Ka koyi sana'a da za ka tsira da mutuncin ka, amma abu ya gagara. Yanzu da kana wani aikin da in mata biyu kake so a rana ɗaya ina da damar da zan yi maka su, amma ba zai yiwu ma aure ba ka da sana'a ba duka. Ka ji na gaya ma.